Maraya. A koda yaushe rayuwar maraya takan cike da ƙalubale na rayuwa. Domin maraya, kyautata musu a cikin al'umma da kuma nuna musu farin ciki irin na rayuwa shi ma wajibi ne. Ya kamata mu ya jama'a mu sauke dukkanin nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana kan maraya. Domin maraya yana rayuwa ne rayuwar cikin ƙalubale na rashin farin cikinsa a duniya. Kama da duba da irin yadda yake gudanar da rayuwar shi, ya kamata mu duba ya al'umma mu dubi irin rayuwar da maraya suke ciki, sannan kuma mu sauke irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a nuna musu. Domin maraya shi ma mutum ne kamar mu, sannan sukan iya zama wani abu a cikin al'umma. Mu duba rayuwar maraya tana cike da ƙalubale na rayuwa, sannan ya kamata a cikin al'umma mu kula da maraya, mu kuma sauke dukkanin irin nauyin da ya kamata a gare su. Maraya a koda yaushe rayuwarsa tana kasancewa ne na rashin samun farin ciki da annashuwa da kuma walwala yayin da yake tunawa da wasu abubuwan. Ya kamata mu jawo marayu a jikinmu, mu kuma kyautata musu, mu kuma nuna musu, mu kuma kyautata musu, mu sa su makarantun ne, mu kuma jawo su a jiki domin yaye musu dukkanin wani kuncin da ke damun su a rayuwa. Maraya yakan iya zamowa wani abu nan gaba. Sannan maraya yana buƙaci da a taimaka mishi a kuma jawo shi ga jiki, shi ma mutum ne kamar mu. Wani ya yi rashin uwa ko kuma uba, dukkaninsu za a iya kiransu da maraya. Maraya su ma mutane ne kamar mu. Ya kamata ya jama'a mu dubi dukkanin irin rayuwar da maraya suke ciki, sannan kuma mu taimaka musu, mu ba su dukkanin abin da suke buƙata a rayuwa ko kuma in ce a duniya baki ɗaya. Maraya kyautata musu tankar wani abu ne mai tarin samun lada, domin maraya idan ka taimake shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma zai saka maka da abin da ka yi ma maraya, domin yin maraya ba faɗuwa ba ne. Ya kamata ya al'umma mu kula da marayu, sannan mu taimaka musu da dukkanin abin da suke buƙata. Maraya ya kamata mu kula da haƙƙin marayu, sannan mu jawo su ga jiki, hakan yana sa wani tunani ya gushe. Mu kyautata maraya, sannan kuma mu jawo su a jiki. Maraya, domin kyautata musu yana ɗaya daga cikin abin da ke sa rayuwa. Sako ne daga North East Youth Initiative for Development, wato NEYIF.